ake yin amfani da su don neman abinci kamar injin nika na gari ko nikan tattasai ko inji na yin welding ko dukkan wata kayan na'ura ta neman kuɗi, keken ɗinki da sauransu. Waɗannan abubuwa ba a fitar musu da zakka, amma kuɗin da mutum ya samu da waɗannan abubuwan idan ya tara suka kai nisabi suka shekara to zai fitar da zakkarsu. Haka idan mutum ya sayar da motocin sai ya haɗa kuɗin da waɗansu kuɗinsa lokacin zakka ya zai fitar musu da zakka, amma idan ya yi waɗansu bukatu su zo da su kafin lokacin zakkarsa to abin da ya rage a ƙasa shi ake fitar da zakka. Gidan haya ma haka al'amarin sa yake. Mutum idan yana da gidaje wanda yake da 'yan haya a ciki ko da gida 10 ne ko 20 ko 30, shi gidan ba za a fitar masa da zakka ba, amma kuɗin da aka samu ta hanyar gidan idan an tara sun kai nisabi in shekara ta yi za a fitar musu da zakka. Wannan yana magana akan idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can, sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani, wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa. Na fatan kun fahimci tambayarsa. Lokacin da ka yi tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba daya, hukuncin can garin ne ya kama ka. Idan mutanen garin da ka je suka ce yau ne sallah dole kai sallah, idan suka ce gobe ne sallah kuma dole kai sallah tare da su. Abinda za ka yi tambaya shi ne kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28 su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka kenan. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye kai sallah gobe yanzu azumin ka 28 kuma ba a yin azumi 28, to me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole kai sallah tare da su, bayan sallah ka rama daya. Wannan shine ka'idar ka. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su dauka, ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakinka, kuma ba su ga wata ba, don haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe ya zanto kana da 31 kenan, su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba don kar a munana maka zaton cewa wani baya azumi, sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda dai ka zo nan garin hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai. Wannan dogon tsayawa din, shin ka ja dogayen surori ne ko kuma kananan surori ka haddace kai ta maimaita su kadai har kai tsayawar da take ta kai matuka wajen tsayawa, ka riba ci kiyamul laili. Ba bambanci tsakanin wanda yake kiyamul laili da suratul baqara a cikin rakawoyi 10, kaga izu 5 kenan, da kuma wanda ya zo daga sabbi hisma rabbikal a'la yayi ta maimaitawa shi ma har so 5. Irin dadewar da suka yi ɗaya ce, irin yawan karatun da suka yi ɗaya ne, da haka falalan kiyamul lail din su ɗaya ne. Wancan ba zai ce bane suratul baqara ta ne, kai kuma da su suratul ikhlas da qul huwallahu duk da qul ya kai ka hada da qul a'uzai, da haka nafi ka ne mai suratul baqara. Dadewar a tsaye ake bukata, dan haka Allah ce qumil laila illa qalila fa abbara bil qiyam, sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba daya. Tambaya ta karshe, menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar ce kenan. Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzan Allah ya yi zikiri da kalma ɗaya. Duk zikirai da addu'o'i da manzan Allah ya amfani da su gaba ɗayansu jumloli ne, kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jumloli ne ba ma jumla ɗaya ba. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli.
ba ma jumla ɗaya ba sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa manzo Allah ya hada 4 ko 5 wuri guda. Babu inda za a dauki kalma ɗaya ita kadai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita babu. Dan haka har yanzu ina nan akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah me dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 to me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafzul jalala, akbar kuma yazo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat, ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai daya dayansa. Subhanallah, ka tabbatar masa da tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. Wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba. Na taba jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ce qulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya yi zikiri na Allah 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 kadai shi kadai. To kaga idan mutum ya yi wannan magana a wurin da ake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tun da a wurin ba mai masa musu. To amma tun da mu ya halatta mai masa musu, kaga sai mu yi bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu, gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata-kwata ba maganar zikiri a cikin ayar. Kuma aya ta alkur'ani in kana son ka fahimce ta sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokacin shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله. duk ka manta da bayan fa sai ka ɗauki qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa ba su girmama Allah ba matukar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munana Allah suka yi, munana ladabi suka yi gare shi, domin ya kyale mutane kala zube kenan, wanda wannan ya ci karo da hikimar Allah ne ya kyale mutane kala zube. Dan ya ce ya hasabul insana an yutraka suda afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya kyale mutane kala zube. Dan haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun munana ladabi gare shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne fa, wanda sun yadda da annabi Musa, sun yadda littafin at-Taura, sun yadda annabi Musa annabi ne, sun yadda at-Taura kuma saukakin littafi ne, amma dan su yi musun manzancin manzan Allah sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba. Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzan Allah, yace qul ka ce da su man anzala al-kitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan annabi Musa kuma littafin da annabi Musa zo da shi kuma wa ya saukar da shi? Wa ya saukar da shi wannan kitabun? Man anzala kitabal ladzi ja'a bi Musa nuran wa hudan linnas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafarsa a cikin takaddu a hannunku. Tubdunaha, wanda ya dace da daidai ku bayyana, wanda ya dace da san zuciyarku ku bayyana. Wa tukhfuna kathira, wanda ya tikaro da san zuciyarku ku boye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abin da baku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku baku san komai ba da. A cikin wannan littafin da Allah ya saukar wa annabi Musa aka sanar da ku wa ya saukar da shi. Kaga anan gurin sai su yi shiru. To tunda sun yi shiru sai Allah ce qulillahu, ka ce musu Allah ne ya saukar da shi. Ma'anan zancen qulillahu anzalal kitaba allazi ja'a bihi Musa nuran, amma ba za a maimaita anzalal kitaba allazi ba tunda ya maimaito a da, sai ya zama maimai qulillahu, ma'ana qulillahu anzalahu, qulillahu anzalal kitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran. Wannan shine abin da ake nufi. Shine ibnu malik cewa wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif wa zaidun istughniya anhu iz urib. Ma'ana abinda duk aka san shi a cikin magana
to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa abokin zance shi ba dan ya san shi. Kamar mu zai ce maka waye tare da ku a wurin ku kuma Zaidu ne, kawai sai ka ce Zaidu, ba sai ka ce Zaidu ne tare da mu, ba sai ka faɗi haka ba. Ba sai ka ce tare da mu akwai Zaidu ba, dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa. Wane ne shine bai sani ba, da ka ce Zaidu ya zama ansa. Yana fatan kun fahimta. Yace wa fi jawabi kaifa Zaidun qul danif. Zaidu bai da lafiya sai aka zo aka ce kaifa Zaid. Kaga anan ya san waye tare da ku sunansa Zaid, amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko baya da lafiya. Da ka tashi bashi amsa sai ka ce danif, abin da kake nufi marid, baya da lafiya. Ba sai ka ce ba Zaidu baya da lafiya, dan shi mai tambayar ya san Zaidu din, dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar Zaidu, ya nuna Zaidu sananne ne a wurinsa. Abin da bai sani ba mai Zaidu yake ciki, lafiya ko rashin ta. Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin a cikin tambayar ma'ana man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lana, duk sananne ne tunda an faɗa a baya. Qulillahu, ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi, dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu. Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta bai maka musu tunda muna da hujja kenan. Kaga yadda aya take ba wannan ba za a kafa hujja da ita, mutum idan yace zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta ya zikiri da kalma daya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an dauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne yayi shigar malamai a wurin da yake malamai din babu su, ko mai son zuciya, cikin biyu lalle akwai daya. Yanzu wannan duk zikirai ne na manzon Allah, bari in karanto muku kaɗan daga ciki kuji. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, in ya tashi daga bacci. Wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwance barci. Waɗannan kai duk jumloli ne. A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta amana rasulu zuwa karshe in ya zo kwance barci. Wannan duk jumla ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikrihi. Tirmidhi ya rawaito wannan duk jumla ce cikakkiya, ba wai magana kalma ɗaya bace. Yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka salasa marrat har sau uku. Wannan kai yana cikin Bukhari, Tirmidhi ma kuma ya rawaito. Gashi nan gurin alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu. Yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahayaha in ahyaytaha fahfazha wa in amataha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiya. Duk waɗannan jumal ne, ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma daya. Wanda duk yace akwai, muna jiran su daga nan kafin karshen Ramadan ya kawo mu ji. Da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya, kuma ba a yin zikiri cikin taro, kuma ba a yin zikiri da kiɗa, bai halatta ba yin zikiri da kiɗa, kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa. Duk wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Yau za mu shiga suratul nisa'i, ko ya dai kan za mu taba a ciki duk da cewa mun sami karancin hasken wutar lantarki da wuri ko a suratul nisa'i. Kuna tambayar junanku, kuka yi wa juna kyauta a sakamakon zumunci. Ina fata an fahimta. Wannan idan mun dauki kira'ar wal arhami kenan, shine wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaikum raqiba. Lalle ubangiji ta'ala mai kiwatar ku ne ya ga me kuke aikatawa, me kuke cewa, domin yayi muku hisabi akan hakan ranar tashin kiyama. Waɗannan kira'o'i guda biyu, kira'ar wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama ita ce kira'ar mu'zamul qurra. Kira'ar wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami ita ce kira'ar Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wa hamzatu wal arhama bil khafd jammala, kamar yadda wato ainihin Ash-Shatibi ya faɗa. To wannan kira'a waɗansu malamai na lugha sun yi inkarinta. Wajahin inkarinta suka ce ga ka'ida ta harshen larabci ba a yin adafi na suna na zahiri akan damiri wato wakilin suna, ya kasance li'irabin da lamirin ya kamata ya samu shi suna na zahiri za a bashi ba tare da an maimaita harful jarri ba. Yadda fashin bakin yake wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, lafazi hi ay dhamiri ne wanda ke majrurun ne bil ba'i, an gane ko, amma tunda dhamiri ya zanto wato ainihin mabini ne ala sukun, sai zanto wurin ne mahallul jarri ne, domin bi din
ina fata an fahimta. To wal arhami wato kenan tasa'aluna bihi wa bil arhami, to amma ba a maimaita ba'un ba sai aka ce wal arhami, sai zanto al arhami da kasra din nan an yi atsafin sa ne akan me, akan zamiri da ke cikin bihi. To shine abin da ya ci karo da abin da suka sani a nahawu. Dan me za a yi atsafin al arhami wanda al ismu zahir ne akan ad-damiri wanda shine bihi min gairi i'adati harfil jarri, ba tare da an maimaita harfin jarra ba. Suka ce Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, bai ce ba wadarihi al-arda. Kaga da an ce wadarihi sai zanto an ya tsafin addar wanda yake ismu zahir ne akan damiri min gairi i'adati harfil jarri. Ina fata an fahimta. To amma ga ka'idar larabci ko da mazhabin malaman nahau na basara sun so ko sun ki, qur'ani dai ya sauka da wannan larabcin. Qur'ani kuma shine ya kamata a bi, ba ka'ida ta waɗansu malaman nahau ba. Ina fata an fahimta. Dan akwai malaman nahau da suka zafafa suka ce duk wanda naji ya karanta qur'ani wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, yace ni kan ko sallah yake sai dai in fita daga cikin sallah in sake tawa dan na san yayi lahani cikin karatu. To amma kuma kira'a ce sabita mutawatira daga annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba a ce kawai dan ta cika da wata ka'ida ta nahwu ayi inkaranta. Ubangiji yace inna allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kiwatar halin ku ne kuma ya san me kuke ciki. Sai Allah ce وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Ubangiji ce wa atul yatama amwalahum, al yatama sune marayu, domin jam'i ne na kalmar al yatim. Al yatim shine dukkan mutumin da ya rasa mahaifi kafin mutum ya kai ga balaga, mace ne ko namiji. Yarinyar da ta rasa uba bata balaga ba ta zanto marainiya, yaron da ya rasa uba kafin ya kai ga balaga shi ma ya zanto maraya kenan. To waɗannan su ne marayu. Amma idan mutum bai rashin uba ba har sai bayan ya balaga, a harshen shari'a ba a kiran shi da suna maraya. Za mu iya cewa mahaifansa sun rasu, amma ba zai mu ce ba maraya wanda hukunce-hukuncen da Allah ya ambata ko manzon sa yi bayani cikin Qur'ani na marayu a ce sun shafe shi, na cewa a ji tausayin maraya, a ji kan maraya, shi sai dai shiga wata babin. Idan yana cikin masakin, ayoyin da suka ce a ji tausayin miskinai sai su shafe shi. Idan yana cikin fukara, ayoyin da suka ce a ji tausayin fukara'u sai su shafe shi. Idan yana cikin zawul qurba, ayoyin da suka ce a ji tausayin dangi sai su shafe shi. Amma ayoyin maraya suna magana ne akan yaron da bai kai ga balaga ba ya rasa uba, ko yarinyar da bata kai ga balaga ba ta rasa uba. To irin waɗannan marayu su ne Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. An gane ko? Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa. An gane ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu hada da naku. An gane ko? Dan waɗansu sun ce lafazin ila anan yana nufin ma'a, la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku ci dukiyoyinsu garwaye da naku. Wannan aya tana magana ne a daidai lokacin da waɗanda aka ba su riƙon maraya, in an ba su marayan da dukiyar marayan, sukan haɗa dukiyarsu da ta marayan a haɗa da juna. Idan wata illa ta shafi dukiyar gaba ɗaya sai su ce to wannan illar ta shafi ɓangaren maraya dai, ba ni ta shafa ba. Ina fata an fahimta. Idan aka kawo tumaki ko awaki ko raƙuma na marayu suka haɗa da nasu, lokacin da suka tashi bukata za su sayar da raƙumi, nasun ba mai ƙwari ba ne, na marayan ƙosasshe ne mai ƙoshin lafiya, sai su ce adin raƙumi ne, sai su ɗauki na marayan su sayar a madadin nasu, sai su bar nasu ramamme ga maraya. Idan suka tashi kashe kuɗi, dinarinsu wanda yake na jabu na maraya mai kyau, sai su ɗauki na marayan mai kyau su yi amfani da shi, sai su bar masa na jabu su ce dirhamun bi dirhamin. Idan ma akuya ce sai su ɗauki mai kyau su bar wa maraya mara kyau su ce shatun bi shatin. Idan ma rago ne kharufun bi kharuf, idan ma raƙumi ne jamalun bi jamalin, dinarun bi dinarin. Sai Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, bayan ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku musanya al-khabith mara kyau bit-tayyib da kyakkyawa.
ya kasance ku naku mara kyau sai ku bar shi sai ku ɗauki nasu wanda yake kyakkyawa din, bai kamata ku musu haka ba. an gane ku. wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ku daina garwaye dukiyoyinku da nasu in dai da manufar ku cinye nasu din ne. innahu lalle cin dukiyar maraya din kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. lafazin alhubu yana nufin al-ithmu daga habar rajulu yahubu hauban ko huban, akan ce haba idza asima, yahubu ya asamu kenan mutumin da yake cikin zunubi ko cikin aikin laifi. alhaubu sai ya zanto shine masdari din, ko alhaubu da yawa ha'un din fataha ko alhubu da yawa ha'un din dhamma, sai dai alqur'ani ya zo da alhubu din bai zo da alhaubu ba. innahu kana huban kabira, lafazin innahu damirin na kuma zuwa ga aklu amwalil yatama, lalle cin dukiyar maraya din kana ya kasance huban kabira, zunubi ne mai girma da ya kamata ku nisance shi, ku tsoraci Allah madaukakin sarki dangane da dukiyar maraya. wato kaga anan gurin lalle dukkan wanda dukiyar maraya take hannunsa ya kula da ita, ya kiyaye ta har ya zuwa lokacin da yaro zai balaga ya bashi, ya zuwa yaro ya yi hankali ya bashi, kamar yadda aya za ta yi bayani a nan gaba. haramun ne cin dukiyar maraya, kamar yadda wannan aya ta ce huban kabira, can gaba za mu karanta ayar da za ta ce cin dukiyar maraya din ma kamar cin wuta ne, kamar garwashin wuta ne mutum ya sa a gabansa yana daukan garwashi yana sa a baki yana hadiya. duk mutumin da ya ci dukiyar maraya, mutumin da ya kwace wa maraya fuloti, mutumin da ya shiga cikin fulotin maraya ko cikin gonarsa, mutumin da ya kwace masa kuɗi, mutumin da ya duk abin da ka ɗauka na dukiyar maraya ka tabbatar wuta kake ci a cikin ka, laifi ne mai girman gaske. da haka wannan aya tana razani tana firgici, inda dukiyar maraya a hannunka sai ka kula da ita. in za ka yi masa hidima ka ɗauka daga cikin dukiyarsa kai masa, amma kai masa daidai yadda ya dace, daidai da inda kai dukiyarka ne haka za ka yi, daidai yadda masu hankali suka amince haka ya kamata a yi, haka ya kamata ka yi. to sai aya ta gaba Allah ce mu وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم كافة وكانت له قدرا. أما تأكد أو كانت له قدرا، معنى أو نزوى ورن واون نزوى ورن أو مثنى وثلاث ورباع. ya tabbata cikin hadisi Ghailan, ɗaya daga cikin abin nan wani ba maguje da ya musulunta, Ghailan bin Salima ya mutu yana da wato ya musulunta kai yana da mata 10 a karkashin sa, sai manzon Allah ce khuz minhunna arba'an, zaɓi 4 sauran kuma ka kyale su. ma'ana wannan ya nuna ba a wuce adadi 4 wajen yin aure. mata 10 gare shi da ya musulunta, manzon Allah ce to ai ba zai yi ka zauna da mata 10 ba, zaɓi 4 ka kyale sauran, sai ya zaɓi guda 4 ya kyale sauran. an fahimta ko? amma manzon Allah kususiyarsa ce ya zauna da mata 9 lokaci guda, wannan ya keɓance shi ne shi kadai, inda ya so ya kara ma zai kara. ina fata an fahimta, kamar yadda ya keɓance shi ne shi kadai, in ya ga dama ya raba kwana, in ya ga dama ya kira raban kwana, turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. amma mu ko dole sai mun yi raban kwana bisa ga adalci, duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya yi raban kwana bisa ga adalci. ubangiji ta'ala ce masana wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu, in kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fa wahidatan sai ku takaita akan mace daya. duk wanda yake ganin in ya auri mata biyu ba zai iya yin adalci ba, mafi kyau ya takaita akan mace daya, shine fa wahidatan aw ma malakat aymanukum,
ko kuma ma karka yi auren ka samu kuyanga, amma kuyanga irin wadda musulunci ya shar'anta, wadda ake samu ta hanyar da musulunci ya tsara. sai Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, rike mata ɗaya tal ko rike kuyanga kadai adana shi ya fi kusantar da ku Allah ta'ulu yadda ba zalata wancan ka sai mata a tamfa yar Holland ko yar Ingila, wancan ka sai mata Nigerian wax ko Cote d'Ivoire. A nan gurin da aka ce adalci wajen tufafi, abinda ake nufi darajar tufafin ya zanto ɗaya ce, na wancan bai fi na wancan ba, adadin tufafin ya zanto ɗaya ne, na wancan bai fi na wancan ba, quality din ya zanto ɗaya ne, na wancan bai fi wancan ba, amma ba lalle bane yawan ya zama ɗaya. Ta iya yiwa za ka sai musu shadda, wancan tana da girman jiki, in za a yi mata riga da zani da gele a cikin shadda ana bukatan yadi 8 ko yadi 9, wanda kuma ba ta da girman jiki yadi 6 ya ishe ta ko 5. Adalcin shine waccan ka ba ta 8 ɗinta, wannan ka ba ta 5 ɗinta. Ina fata an fahimta. Sannan baya cikin adalci ka ce wai dole sai kayan ya zama kala ɗaya, ya zanto matanka sun zama kamar uniform, mata 4 a tamfa duk iri ɗaya, mata 3 duk a tamfa iri ɗaya. Kowace ka zaɓe ta wace irin kala kike so. Wannan ta ce ni ina son green, wannan ta ce ni ina son ash color, wannan ta ce ina son blue, wannan ta ce yo ai kama ya fi ado a ga kala daban-daban a gidanka. Amma idan kala iri ɗaya ce dan me zaka burge, ina cinyewar ina burgewar, amma kaloli daban-daban kai ma ya fi burgewa. Sai ka zaɓi ko ke wace kala yake so kaza sai ka rubuta ke fa kaza, amma dai a tamfar dukkan ta ita ce yar Holland ce ko dai yar Ingilishi ce ko dai shadda ce yar kaza, amma dai kala ɗin daban-daban. In su suka ce kala ɗayan suke so haka shikenan, amma dai ba kai ne za ka yi dictating cewa dole sai ka sai kala ɗaya ba, kai gidanka iri ɗaya kaya ake sa, wannan al'ada ce, ba daidai bane ka ce za ka yi musu haka. To kaga dole ka yi adalci wajen abin da ya shafi a tufafi, sannan ka yi adalci wajen abin da ya shafi abinci. Abin da za ka ciyar da waccan shi za ka ciyar da waccan. Akwai malamai da ke cewa kowace wai za a ciyar da ita da abincin gidansu. Abin nufi in wannan yar talakawa ce matarka za ka ciyar da ita masara da sauran abubuwan da ake ce a gidan masu karamin karfi. Wacce idan masu kuɗi ne gidansu ko sarauta ne za ka ciyar da ita abinci wanda ake ce a gidan babban gida, irin su kuskus da wane ne ababai dai na wannan ba gaskiya bane. Abin da yake daidai shine kai karfinka ake kallo, kai mai ciyarwar ba karfin gidansu ba. Kaddara ka auro ir gidan masu kuɗi, kai kuma baka da kuɗi, samun ka bai kai abincin da ake yi a gidansu ba, to a ina zaka je ka samo cikon. Kaddara ka auro ir gidan talakawa, kai mai wadata ne, sai ka mayar da abincin gidanka ya koma kasa da karfinka don ya dace da gidansu. Kaga ai ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Abinda Allah ce li yunfik zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga fadin yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda aka takaita dukiyarsa ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Ashe kai mai ciyarwar ake kallo ba gidansu ba. To kaga sai ka daidaita su wajen abinci, sannan ka daidaita su wajen ɗakin kwana. Ana nufin wani ɗaki 2 da falo, wancan ma ɗaki 2 da falo, wancan ɗaki subcontent daban ɗakin sa da kitchen ɗinta, wancan ma haka. Ba daidai bane wannan kai mata ɗaki 2, wancan kai mata ɗaki 1. Ba daidai bane wannan katon ɗaki wadatacce da ban ɗakin sa a ciki, wancan kuma ka hada ta ban ɗakin ta da sauran na ya ayyuhan nasu a cikin gida. Kowace sai ka mata daidai wa daida. Sai ita ce ta karba a haka tace ta yarda. To wannan shine hakikanin adalcin da sai ya samu sannan ka ya aure sama da daya. Duk mutumin da ba zai iya yin wannan ba shi halatta ya aure sama da daya. Dan Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan ba za ku iya yin adalci ba ku takaita akan daya. To kaga anan gurin amfanin sa shine kada mata su dauka cewa adadin magana ma sai an raba, adadin dariya ma sai an raba, adadin murmushi ma sai an raba. Wannan ba daidai bane ba. Wa a ce yadda na yi wa wancan dariya haka ke ma zan miki dariya, ma'ana abin dariya ya faru a can ɗakin nayi, ke kuma ɗakin ki kawai na shigowa ba ai kuma sai na fashe da dariya, ga sai ki ce mahaukaci ne ma ko na sha kwaya. Wannan ba a raba adadin dariya, wannan kamawa take yi. Adadin hira ba a rabawa, kamawa take yi. Hatta adadin saduwa a cikin dare guda ɗaya, ke dai daren ne naki, amma kila wance tana da bukatar har sai mijinta ya kusance ta so 2 ko so 3, wance kuma so 1 shikenan. Ba a cewa tunda mutum yayi so 2 a can nan sai yayi so 2 ko 3 a can 3 a can gurin. Ya danganci sha'awa da kuma kowane daki me ake da shi na jan hankalinsa da zai je yana da sha'awa. Wani dakin sun iya jan hankali, wani dakin ba su iya jan hankali ba, wani dakin ta iya kwalliya, wata mai dakin ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya ado ba. Wani dakin idan ka shiga komai a gyare, komai an ajiye shi inda ya dace. Wani dakin sai ka ga warin takalmi akan gado, ko wani guntun biredi akan gadonka da zaka yi barci. To kaga a nan gurin ya to
kaga abubuwa na jan hankali kowane daki akwai dabara da Allah ya ba su. Ke dai kin samu kwana na baki, amma ke ce zaki gamsar da ni yaya zan yi, wannan ke ce za a barki da kwarewar ki da iya rike da namiji. Akwai da ta iya rike da namiji, ta rike mijinta yadda ka san yaro dan yayi, ta sarrafa shi yadda take so. Akwai ko mai kasan cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ka ba sai kai ka taba ta, kana taba ta din ma tana dan ture hannunka, kuma akan abin da tana da sha'awa tana da bukata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban suke. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace daya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana Allah ta'ulu, hakan shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci ba. Tsayawa da ɗaya in ba za a iya adalci ba shine zai sa ba za ka zama azzalimi ba kenan. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin su nihilatan wanda yake wajibi. Wadansu suka ce nihilatan bisa ga dadin rai, shine ma'anar wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan sun yafe muku wani abu na sadaki din, ganin damar sai yasa tace na yafe maka, ma'ana bayan ta karba sai ta dawo maka da shi duka ko rabi ko ɗaya bisa uku, to shikenan babu ne. Fakuluhu hani'an mari'a, sai ku ci wannan sadakin hani'an, wato halal daddada kenan, mari'an wanda yake mai kyakkyawan karshe ba mummunan karshe ba. wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku baiwa wawaye dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadanda Allah ya sa su zama sune kashin bayan rayuwanku. warzuquhum fiha waksuhum, ku arzuta su